Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa barkanmu da yau. Yau dai bidiyon mai insha Allah zan nuna maka yadda za ka ɓoye bayananka a saman calculatrice ko fotuna ko bidiyoyi duka dai ya danganta ka ɓoye. Kamar yanzu na ce akwai fotunan budurwarka cikin telefon ɗinka, to kuma akwai masu yawan maka bincike a saman waya. To yau zan nuna maka yadda za ka ɓoye ba tare da kowa ya sani ba. Amma yana roƙon da ku yi ƙasa a wata jar kalma da aka rubuta subscribe, sai ku danna mana, sannan sai ku danna ƙararrawar sanarwa. Daga zarar mun ɗora bidiyo za a sanar da ku. Idan bidiyon ya burge ku sai ku danna mai alamar like. Sannan kuma za ku iya yin share ɗin wannan bidiyo ɗin a WhatsApp ɗinku, Facebook, Instagram domin 'yan uwa su gani su masu amfani. Za mu yi amfani da wannan calculator. Bari mu je Play Store in gwada muku yadda za a ɗauko ta, kuma zan ajiye muku link ɗinta a nan ƙasa. Sai ku dinga mana comment domin mu gane yawan wanda suke tare da mu. Bari yanzu zan je in nuna muku a Play Store za ka ɗauko application ɗin. Ku ɗan jira dai. Yanzu mun shiga Play Store ɗinmu. Kamar idan ya buɗe maka fuska kamar haka, za ka zo ka taɓa nan wajen sacin nan. Idan ya buɗe ma'ana sacin, za ka rubuta calculatrice photo kamar haka. Za ka rubuta kamar haka calculatrice photo, sai ka danna sacin. Idan ka danna sacin wannan, sai ka zo ka ɗauko wannan, sai ka dafa kanta. Zai buɗe ma fuska kamar haka. To ne zai already na riga na ɗauko application idan saboda ka bidiyon na mai tsaho, sai ka danna a nan ka buɗe shi. Ku ɗan jira dai. Yanayin network. Idan ya buɗe ma kamar haka, ka ga babu wanda zai taɓa tsammanin a nan wurin akwai wani abu ciki. Don saboda gashi calculatrice ce, kamar idan ina so in yi haka, gashi dai calculatrice ce, kana son ka buga calcul, to sai ka sa mode pass, ka sa passport ɗinka. To bari ku gani. Kun gani gashi yanzu passport ɗin da muka sa ya hau bakwai muka yi so hudu, sai muka danna wannan % ɗin, sai code ɗin ya hau. Sannan sai ka zo nan wurin, kuna gani, sai ka dafa akan wurin. Bari mu kulle tallan nan, sai ka da ya talla suka sa mana. Ku ɗan jira dai tallan ya fice. Yanzu haka bayan mun kulle tallan, sai muka zo sai mu taɓa nan. Gashi yanzu wannan shine foton da muka sa a cikin nan wurin. Bari kuma in je in nuna muku yadda kuma za ku sa fotunan ku a ciki ku ajiye. Wannan plus ɗin da ke nan ƙasa kuna gani, wannan plus ɗin sai ku dafa a kan shi. Mun dafa haka. Idan kun dafa haka ya buɗe muku, ya ba ku zaɓi hoton ɗauka ne za ku, ko kuma a yana cikin galerin ku. To mu da yake already muna da foto a galeri nan wurin kenan, sai mu shiga. Bayan mun shiga haka, ya buɗe mana foton da suke kan wayar mu. To bari mu zaɓi foton da za mu sawa a ciki. Bari mu taɓa nan. Bari kamar a misali ina so in yi makin ɗin fotunan ga guda biyu su koma can wurin. Sai ka dafa wannan. Idan ka dafa za ka ga nan wurin ya bayyana. Nan wurin kuna gani, sai ka dafa a kai. Bayan ka dafa a kai, zai yi search sun sa mana talla.
bayan mun kulle tallan kuna ga fotunan sun shigo, ga sunan fotunan da muka sa kuna gani sun shigo. To ta haka za ka ajiye bayananka, bidiyo, duk abin da kake so ciki. Ku ci gaba da kasancewa da YouTube channel ɗinmu domin samun bidiyo irin wannan kar su wuce ku.